sabon gwamna badu ba mi. A'a mun fito maza za mu gaya muku gaskiya, ba ma wariya, alkhairi shine daya. Sabon gwamna Abdullahi badu ba mi shine daya, mai gaskiya alkhairi yake so mana baki daya. Jam'iyyar MFS da kasan mu ce baki daya. A'a to haka yake. Alhaji Basiru ya fito ya ce in gaya muku gaskiya. Bulama Alasan shi ma ya ce a gaya muku gaskiya. Babana Yarima Abubakar shi ma yayo daya, ya ce a gaya muku gaskiya. Abdullahi badu bami alakcat mu muna san ka. Abdul Biki ni ina yinka. Babana Malumi shi ma yana yinka. Ni na san shi yana san ka. Babana Malumi yana yinka. Ibrahim shi ma yana son ka. Ai Ibrahim yana yinka. Shi ya faɗa min in sako ganga. Mai gida Shuku shi ma yana son ka. Mai gida Shuku yana binka. MFS maza sai MFS. Abdullahi badu ba mi gwamna, garkuwa sai MFS. Badu ba mi gaban ƙasa sai MFS. Aha to Muhammad Idris zai bi MFS. Nima Abdul Bike MFS. Kina Saram sai MFS. Baba Yarima Abubakar MFS. Ali Basiru sai MFS. Abdullahi badu ba mi sannu. Allah ya ja kwana maza taka sannu. Allah ya kare kuma na san ka. Muhammad Idris zai bi shi ma yana san ka. Allah ya saka lakcat mu muna yin ka.